Ai baka san abin da ke faruwa ba a ƙauyen mu. Hello? A garin mu wata akuya ce, wata ya rabi doki rabi. Ina zuwa. What? Wai rabi doki rabi. Da ma yanzu ba gane wanda. Ya ake ciki ne? Magana. Kace wata akuya ce a ƙauyen mu. Ta ya rabi doki rabi. What? Ba gane wanda. ai wani har gari ba gudu ba. Ina kwanaki na shiga kasuwa. Mun je za a so sako. Kan layin nan na ƴan ƙarfin nan. Ina shiga kawai daga nesa na wani mutum. Ina kama da shi yana kama da ni. Kuma shanu muka gaisa. Yace kana kama da ni, yace ni ma wallahi na ina kama da ni. Yace kai haka. Wai mun gama gaisa wai na tashi zan tafi. Wai na kasa gane kai na ce. Cikin mu biyun nan ba. Wai na kasa ni ne shigo ko shi ne ni. Muka da ta bincike. Ai hakuri ka kara gaba can gaba. Baka yi da magana da baki. Ban yadda ba. Kuma ya ciyo. Sai an jima. Ya ake na gaya a ni wa ɗaya ne da sama in ko in kira mashi kai daga mu ya shi magana ai bambanci wa kai tabbas ɗin ya bari in kira mashi